yi subscribe don samun sabbin ayyukanmu. Tasrifin sake juya duk malakutu, taskirar zatinsa sirrin take lahutu, kai hakikar rabbana sai ta zama hutu, kaga na sutun kogunsa ai su bayi ne, ka fito mai ke da al'adu ne. Assalatu ala wanda duwatsu suka gaida, assalatu ala wanda damo yayi wa shaida, assalatu ala wanda idanu ya maida, assalatu ga wanda bayan shi babu jakada, assalatu ala ali sahabu ado ne, ka fito mai ke da al'adu ne. Babu nisa gun wanda duk ya kyale tsani, kudu bil makatumi maula ya shaka tijjani, bai in yas bara magausu kawo raini, gafara in ce lafiya gurin adanani, baba amadiyar wanda ya ban ma kai nai ne. Wasila ta wasu da gurin ka butoyi, kaunu ta shaida kusancin ku ya wuce shari, halarar ka tana ce da shi matso dan ruhi, wa nake ta faɗi banda baba Abdullahi, shi ya doran dan ba a san fitoyi ku gane, ka fitoyi mai ke da al'adu ne. Yan uwa ma je karatun jiyan ku bi bashi, wani shauki na ji ya ja ni kallamare shi, wanda mamaki ma yana ta mamako shi, karin ja ku da nisa kawai karamomin shi, na ga ko ɗaya na faɗa yana da amfani ne, ka fito mai ke da al'adu ne. Lafiya lau daban kashe rabu ya tsaga, lafiya lau she kai ne kawo kanka raga, lafiya lau makiyan kashe sun shiga singa, lafiya lau da takawa kake yin riga, lafiya lau ajiyar da kai ta bi a kirga, lafiya amadiyar wa ka fi karfin daga, lafiya amadiyar wa firgicin duka goga, lafiya amadiyar wa wanda Allah ya daga, lafiya amadiyar wa zuma ne ko kwasga, lafiya amadiyar wa da haya kuma biga, lafiya amadu kai ne kofar har taga, lafiya amadu wanda da haske aka kaga, lafiya amadu kafi gaban ai maka burga, lafiya amadu san ka na shalacci ya tsarga, lafiya amadu yaban ka ni shine sabga, lafiya baba fitoyi rukan muka fisga, lafiya baba fitoyi kai kadai ne ka shiga, lafiya baba fitoyi jabai ka jibga, lafiya baba fitoyi magauta ka shirga, wanda duk ya ji bai so ka so ba yayi asara, sai amfanar da kai nai da kin dan zara, tsarkakakke sali fitaccen mai nasara, arzikin zamanai ma'adanar al'amura, Mustapha akawa ne komai amayan faira, kun ji mi masanin rabu adalin jagora, kun ji wayayyen tso tsab daga sura, warisul muku tare tamfil azal kai zarra, wanda bai taba wasa ba kun ga ba shi da tsara, ba abin da ya kyale bai yi gado ba nura, in kana ja ka biyo ni sannu sannu na rera, kwarai Amadu ɗaya ne akwai ta 19, da nufin Allah za na bi su in jejjera, ya masoyan Allah majinginar mai gyara, ya azimul miqdari tabbata da bushara, ya buwayayye kai kadai muke saurara, ya haɗaɗɗen gwarzo iyakaci a basira, ya badaɗin gausi ɗan baiwa mai shura, ya isar alfarma wanda ya zo a ziyara, wanda in ya nufa kaunu sai ta koma faira.
wanda bai waye karkuce yana da larura. Ya cike cibi ne zan faɗo dalilai na ne. Bare abin ne mai karamomi ne, lamarin ka mutuwai mai keta al'adu ne. An yi wata rana muridai suna kan taɗi, kansu Madi da Isa kawai suna ta nishaɗi, sai suke mamakin naɗe ƙasar gada faɗi. Sai kwatsam gashe ya shigo sun yi zumuɗi, dan biyo ni kaɗan in faɗi me shehi yayo ne. Murmushi shehi ya ce ku bar mamaki, ƙarƙarin almajiran gausi zai iya aikin. Sai fituhi ya ɗau tsakuwa a hannu saraki, da yawa za sai ga ƙasa ta nan naɗu take. A yawancin wanda ke gurin sun sume ne, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Dukka taskokin ƙasa ga sunan an gansu, yadda sun ka faɗa haka shehi ya fitar musu. Shehi ya daɗa ɗiban tsakon kwani a gabansu, take da yawa za sai ta shimfiɗe babu musu. Kun ga Madi da Isa aikinsu shehi yayo ne, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Ga abin da ya zarce wannan ku kaɗa kunnanku, shehi ya fi tunani ku ba da imaninku. An yi rasuwa wata rana yarwa nan a garinku, babba ne a cikin sahabban fituhi masu duku. Ga fituhi yana zuwa me kuke ta zato ne. Shehi cewa ya yi tashi sai aikin ya ƙare, sai dukan maƙiyanka dan faila sun ƙare. Take sai gawar ta miƙe jikin shi ya share, shehi kenan walla Amadu ya rufe kyaure. Tun a yaranta an kira shi ɗan baiwa ne, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Wata karamar shehi na tuno abun mamaki, kun ga duk sanyi shehi baya sa yayi raki, hakanan zafi baya jin shi wani jan aiki. Ko ruwan sama zai kwana wani abun mamaki, ko ɗigo ɗaya baya ta bashi dan shi ne, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Yan uwa ga nan daɗi kunnuwan ku su ji shi, anya ko kun san fituhi ya rasu ya tashi. Ba fa ma sau ɗai aka yi hakan ba ku bar ni shi, zan faɗo ɗaya ko don ku san shi da abin shi. Duk abin da ya so yi gurin ilahu da dai ne. Shehi ya je hajji shi da 'ya'yansa kujini, sai aka yi akasi sun fice dukansu biyo ni. Gobara ta tashi babu kowa ikhwani, sai fituhi a haima biyo ni zan yi bayani. Ta fatinye komai fituhi ko ya zaune, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Sanda an ka kashe wutar sai fituhi ya zakka, aka dinga ta mamaki ya aka yi haka. Suka ce babu zama ai sai asibiti duka, ya cika sun yi ta damuwa da sharbar kuka. Take shehi ya miƙe ya ce da su don ku ne, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Wani sharifi ya faɗan suna tare da shehi, suka je makabarta don ziyara fillahi. Shehi ya yi nuni a kan su ɗan saurare shi, su ko ba su gane ba zig sun biyo bayan shi. Shi da wani ne shehi ya yi tambayoyi nai ne. Shehi ya ce wannan ba Abdulhamid ba ne, shi nan makabarta ya ce shehi ya zan sani. Ya fi shekara 100 tashi na yi na gani. Shehi ya yi mara sallama ya amsa da yaƙini, take wanda yake jin maganar Yesu mene, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Na tuno wani ya faɗan a fasgonar shehi, wani mutumi balarabe mai jamala da farhi, wanda baya kwatanto a kyau ya zo gun shehi. Shehi kuma ya zagaya cikin gonar mahi, ko da ya dawo ya ce da su ai manzo ne, lamarin ka fituhi mai keta al'adu ne. Anya ka ba sau guda ba farko yi su'ali, shehi ne a da'ibinsa ba dan shin bawali, ma'ana daga yayi sai ƙasa ta haɗe bawali. Kai ku kyale ko abinci ne ba wani balli, baya lotsawa dalla da buga mai
ba ma ɗai ba, sai a can gaba na ƙara ba ku ba ƙarya ba. Kuma ta hudun za ku saurari kyautar baba mai kwaran yalla muni shehi sirrin wane. Lamarin ka fito mai ke da al'adu ne, godiya ga masoya fito mai barhama. Masu sona don sanda nake sun yi hidima, duk da rauni na ba su gani na gala.